Tambaya nake da shi shugaba. Yawwa Shubayel, ina jinka ka zo gurin ansa. Shi wannan Awilo. Allah sarki Awilo Longon ba. Yawwa shi wai ɗan wani gari ne shi? Awilo Longon ba asalinsa. Amma dai kamun nan in gaya maka asalinsa bari ka ji wani labari. Wasu suna ce ɗan Gombe ne Awilo ɗan Gombe, wasu suka ce Lunguda. Ni a matsayin na shugaba ina so ka gane da cewa Awilo Longon ba Jenjo. We are not informed to. A wakansa na gace lokacin da aka je na ce au, au. A yaren Jenjo aka ce maka au shine zo. Chai. To yanzu ka ɗan yi shuru. Bari mu yi shuru mu saurari wakan. Oh my God. Daidai gurin da ake ce au au. To ko ya kaji? Au au. Hawa. Awilo ɗan Taraba ne, Jenjo. Okay. Please like and subscribe to this video and this channel also. Thank you. Alright, after subscribing to our YouTube channel, you need to share this video. Go dear Muki.